Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ran gare ne. Barka da alhamdulillah. Ni na wanda ka bukata a samu mai aiki kuma na ba su takardu ga yaro na. Allah ya taimaka min. Guda yana haka na shaye-shaye na asibiti zan iya. Wallahi ka san abubuwan da suke yin zauna. Abinci ma ka same shi ka samu ciki ka. Jan aiki. Shi ke nan. Ina kai ka shi ne fayil? Shi ne fayil. Model ne karatu. Tambuwar. Garin mai girma. Ai sunan mahaifi na Ibrahim. Ibrahim. Allah ya taimaka da Allah. To insha Allah mu rabbi kaka da mu. Idan Allah ya kai mun da rai gobe zai yi tafiya wani miji. Amma idan dada za ka ba Yusuf kai ka ce ni ci shi bani da na dashi wani sama. Don haka da ma za ka ji zuwa kuma insha Allah mu rabbi idan ka dawo za mu yi magana. Ya babu da ma shi. Na gode sosai. Allah ya saka da